nan fa na Alhaji Honorable Yusuf Ode za ta fashe ai sosai ma kuwa ina ba mata kyauta da wannan ba kada bane ba inda saki ga wannan kyauta da take mana ni ne shaida saka wannan da dole ka bi ni a hankali yaro ai ina baka labari kaɗan daga cikin abinda na gani an ɗauka shanu sun fi tirela biyu dole mu je mu yi wurin zama da wuri-wuri wade ne ke kira na wata sai giya ne ba wade ne na ganta magana ba shi nawa barin gari kuma ba barin gari ba ne ka zo kana magana bashi ba ka da labari banda labari a ba ka labari kenan ba ka da labarin banda labari sai na kumina Dr. Yusuf Honorable Obe za a yi aure shine muka fito tun yanzu mu je mu tanadi wurin zama labarin mata ta zo za ta samu kama wuri ba yanzu haka ina baka labari mutane sun cika wuri birjin sai mun je da gurgusa in zauna za mu samu wajen mu ma gaya mata ada mai gidanta Musa ta gwaya za ta zo wannan buki ba ai dole gidan wanda auren halashi ya gidan Ashek Imam Akarama Kallahu Malam Usman sun ne ku wato mai suna malama Hawwa'u kai da ka labo kada ya ce yayin nawa da in ka gito kana jin kira'a na tashi nani ka ai ko wallahi ma Yusuf Obe ya dace da iyali wannan yare kai kullu sai ka rubuta masallaci fa da gudu tana kawo baro ne tana kawo mana a to lalle mai gidanta ma za ta zo wurin wannan buki dan more na argungu mu duniya lalle wannan Yusuf Obe ya dace da iyali Allah ubangiji zai ba su zaman lafiya yanzu ni ba zan je dauko abin gana ku kai sauri da gudu kana bata lokaci saboda ta kama wuri to kafi a kai malam ina ne shirin ga da kamin na'am kudi na rubi da ribet Allah a ci goro ai malam Yusuf Obe da yake gani ya cancanci a yau a dauko tabarma a tai a tsaron dauran shi ni ma yanzu da zan je dauko na'am kai sauri ai ba ki sani ba wannan buki da ta hana yau dole ta je saboda Alhaji Yusuf Obe wato honorable kenan mutuniyan kirki ne ita ne sai man matasa aure fa yanzu da kin zo nan illan mutuniyan kirki ne tana ba ta taimako wannan buki na ta dole ta dauki kafa buta je wurin wannan buki saboda ita ma ta gane mai danta da ta malam na ji wata magana babban murya tana hudun cewa wai abin Atiku Abubakar shugaban kasar mu na gobe zai ziyarci wurin sannan da sanatar mu na yanzu zai ziyarci wurin mai doki zai ziyarci wurin sannan kuma Balahos shi ma zai ziyarci wurin har ma lai Hashimu an ce duk za su je wannan wurin ma sani ba wannan yana Saudiya mala an ce ba za ta dawo ba kan wannan buki ne za ta dawo daga Saudiya ne za ta dawo wannan kai da ka taba ganin inda mutum je maka ita kuma saboda mahimmancin da ta mata wannan dole ta zawo wannan buki lalle dawari za ta dawo ba ki sani ba ku tai galan tai ku tai ka san Alhaji Yusuf Obe mutumin kirki ne ina al'umma ya wuri da kewaye gagarumin bikin da za a yi na Dr. Muhammadu Alhaji Yusuf Obe yau bikin ya kawo kusa wanda za a yi 7 ga watan 7 za a yi ɗaurin aure 7 ga watan 7 ranar Friday ma'ana juma'a kenan muna gayyata ba mutane ba har allelu kai har gawa ma ta samu dama ta taso wannan wurin insha Allah za a yi biki za a yi didima a unguwar asibitin dabbobi nan za a gabatar da taron ɗaurin aure Allah ya sada mu da alkhairi al'umma sai kun taho masha Allah amarya take kayo da can amarya dan kwaita da tarbiya auren